wanda bai hana bindiga ba kai hana a sha mai annan dokar ta wuce hankali. Sannan kai ne ka kasu ka ruhe doka misali ka ce ba a sai da dabba ba a sai da wani abu, to wani wanda bai sata ya ta shi ne ya bi barayin na tunda suka samu kuɗi kyauta ya ta shi ma ya samu ya abin da ya kaso ko wani Allah za a yi. To wanga abu siyasa ce suke ba wai wani abu ba tsaro ba ne ake kuma ba don Allah ake ba, amma in za a dawo don Allah duk a hidda son zuciya a hidda siyasa, to ba a yiwuwa a ce an ware wani mahaluki ya ji ya samu mutane yana kashi ba bisa wata aƙida ta wani addini ya kasar ya kawa ba wata ƙungiya ta siyasa ba, haka kawai ka iko wanga ka kashe shi ka iko wayan gobe ka kashe shi banda gobe ka iko wayan ka kashe shi kuma duk abun bai baka tsoro ba kuma duk abun baka gaje ba don dai kai hankali ne tsaya fahimci kai a ruhi kyauren nan don ba da yan Najeriya mu ba kashe yan Najeriya a wanda ya kare shugaban kwali ka gani mutunan da a ƙauyen nan ya yi mutum a ƙyarga noma suke kiwo suke komi suke da ce masu aka yi mu da mun to duk kare mutane muke sai da muka kashe masu da suka toye muna rugage sai da muka kashe musu mutum 100 da wani abu su kare ka zo garin kai rahoto su za su baka labari yanzu in ka zo duk kasar gaba ɗaya aka yi bayan da zaman lafiya kamar gwani da gidana kana hangen garin dogon za an kama kashe su. Amma kuma turji ana maganar kuna ɗorawa mutane talakawa haraji a tura so saboda me wannan? Saboda haraji yanzu misali yanzu ni ga yan uwana wani zai iya tafiya hau mota ya je yan banga su kama shi ko kuma wani yan sanda irin hudan ga masu cin hanci su kama shi su je su dora mai tare da bai iyawa shi ma ya biya, to ni ma don hakan ga dole in je in dora ma dan uwa wani tara duk abin da ka ga mun yi yan sa kai na koya mana, duk abin da ka ga muna yi ba wai gaban za mu kai ne ba to billacin da addajiya zai yi wayon kamo mutum in ba ya tsare shi a bashi kuɗi in ba ma da an ka koyar da shi ba koya ba ga masu kama yan uwanmu muna biya muna amsowa suwa kenan ga su yan sa kai suna kai ma jami'an tsaro kuɗan da agehi suna cin hanci sai ba ka da laifin komi a kama ka a yanke ma hukuncin ɗauri kaza ba ka da laifin komi kaddam in an ka tambayi ka sai a ce ma karmamin gona a yanke ma hukuncin shekara 10 ko a ce ka bada 500 ai mina ne dole in kana da su ka bada tunda kana tsoro a ɗauri kare da rai ba kai komi ba. Ni na ina iya baka tabbaci kabban qur'ani nan duk ina iya rincewa duk shi mai shinkafi ya sani duk wani hakimi da shinkafi ya sani uban ƙasa kwakai kuriya ya sani uban ƙasa kwari ya sani mahaifina saboda karmamin gona na rance da Allah ya shekara 7 yana shekara da mutum guda ce karmamin gona wanga in kabban qur'ani na ina iya rince ma shi yana shari'a shekara 7 karmami wanga na gona wanda zaka azo ga kai duk kotun Najeriya har Abuja ba in ga bai zo ba don Allah ya adalci ce duk da in an ka zo na rance da Allah ina waya sahiya gidan mu mun saniya 40 ko 100 misali amma sai da ni gani su nagge 20 yau a ce wanga sarki ya yi san maki ka tahi yau a ce gobe wanga yayi abu rubuce ki ba aje ba ƙarya ba ce su ɗan ga sarakunan da ni faɗa ma ka je ka bincike su shekara 7 wallahi ina iya baka wannan tabbacin ina iya baka kuma ina iya kawo wanda an kai shari'a tun ban da wayo aka yi hannu wayo sannan nan magana gonaki da an shi muna noma duk ƙasa gaba in ga uwaye ba su zo wurin shari'a ba sannan shi mai shinkafa mai zan ma faɗi ban ga da mai shi ba abin da bai san da shi ba sannan ya san mu lokacin da uwayen mu na zaune wurin nan ba barayi bane ko ba a taba kawo mai kitsin wani barawo wurin nan ba suka je suka kai muna shanu zurmi suka kashe muna kanni suka tozarta mu to mun rage gari mu ba ka da wata hukuma da za ka kai kuka ba ka da wani wanda za ka zo ka ce ma wani taimaka mana sai dai kai kaza hannu a kai ta kuka ai kullum gajiya ka kai da kuka dole ka tsaya ka shahi hawaye kai tsaye shi hakka kai ga nadin sarauta yau duk sarkin da kaka so hakimin da kaka son nadawa kana iya cire hakimi ka nada hakimi shin gaskiya ne a kawo garin da na cire wani sarki ni nada wani a hidda batun siyasa ko kuma a hidda magana banza yanzu ai akwai mai gari na wanga garin a tai a tambayi a samu mutane su je su tambaye shi turji ya zo gare shi ya cire mai sarauta sannan magana sarkin gangara da aka cewa na naɗa su sarkin na yaga kwana wannan naɗa gangara ko koce yake gihi su mutane duk masu wannan magana mutanen banza ne yan siyasa ne na koshe da
abin da suka so suka faɗi saboda sun san dai ba don jama'a suke yi ba amma an da tashi da Allah yana ta turjiya tare sarkin